الحمد لله الذي أنزل خير كتبه بلسان عربي مبين، والصلاة والسلام على من نزل إليه الروح الأمين بكلام رب العالمين نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرساكي سادوا أولنا مجلسي نفسر القرآن من جرمة ونعيش قبتر وأولنا مسلسنا عندي من إسلامي تروس أنا garam mai duguri yau muna biyu ga watan Ramadan shekara 1441 bayan hijiran Ma'iki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 25 ga watan hudu shekara 2020. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala imana tawfiki. Kamar yadda ji aka bayani, za mu ci gaba da gabatar da wannan tafsiri a bisa sabon tsari da aka tsara saboda wannan jarrabawa da Allah madaukakin sarki ya jarrabi al'umma musulmi da ma duniya gaba daya. Da fatan Allah ta'ala ya kawo mana dauki, ya yaye mana wannan bala'i, ya kare mu da kariyarsa. Za mu so kafin mu ci gaba da tafsiri, a kullum idan Allah ta'ala ya so budan fadakar da wato abu ɗaya biyu dangane da abin da ya shafi wannan rayuwa ta jarrabawa da muka shiga ciki. To babu abin da mutane suke bukata a yau kamar wato a warware musu wannan matsala da suke ciki. Duk bayanin da za a yi idan ya zama ya yi nisa da yanayin da ake ciki, to ba lallai bane ya armashi. Saboda haka kafin mu shiga tafsirin ayoyin Alkur'ani, za mu ɗauki 'yan mintuna mu dan faɗakar akan abin da ya shafe mu akan yanayin da muke ciki. Abu na farko, ya 'yan uwa musulmi, wannan jarraba da Allah ta'ala ya jarrabe mu har ya kai ga wato tsare mutane, killace mutane a gidajensu, hana yawo, babu kasuwa, babu aikin gwamnati, babu zuwa masallatai a taro a yi sallah, aka ce kowa ya zauna a gida. Ba lallai wannan abun damuwa ne. To amma yana da kyau a wannan zaman da za mu yi a gidajenmu, mu yi amfani da wannan lokaci wato na zaman dole a gidajenmu. Wani kila ya yi shekara bai kwana biyu a gida bai fita ba, wani mai kila ya yi shekara biyu, da yawa suna fita daga gidajensu karfe 6 na safe, ba sa dawowa sai 6 na yamma ko kuma bayan isha'i. Da yawa daga cikin mutane zama a gida hali ne mawuyaci a gare su. Akwai waɗanda suka saba zaman gida, amma da yawa hali ne mawuyaci a gare su. To saboda haka wannan zaman dole da za mu yi, ya kamata mu yi tunani ya kamata mu ribaci wannan lokaci. An hana mutane fita, amma abin da yake faruwa shi ne mutane sun fita a unguwanni, suna zama a kofan gidajensu ƙarƙashin bishiya, sun hada majalisa, jama'a suna zama suna hira. Ga abu na farko, abin da saboda shi aka hana yawon bai samu ba, dama cin kosan jama'an ne ba a so, an zo an hadu. Sannan kuma abu na biyu, ba ta lokaci da za a yi. A wannan zama ba mamaki a yi annabimanci, a wannan zama hira da ake yi ba mamaki a ci naman wani, musamman da yake mutane wato abin ya musu zafi, zaman nan ya yi musu zafi, da yawa suna cikin fushi. To mutum yana cikin fushi, to galibin hiransa kila zai yi na kan mutane, musamman abin da ya shafi shuwagabanni. To da azumi a bakinmu, sannan kuma mu zama mutum muna annabimanci, muna cin naman mutane, wannan bai dace ba, ya kuma al'umma musulmi. Saboda haka wannan dama da Allah ya kawo na mu ta zama babu yawo babu fita, ya kamata mu yi tunani ta yaya za mu ribaci wannan lokacin. Saboda haka
mu zauna a gidajenmu mu yawaita karatun alkur'ani dama watan azumi watan alkur'ani ne mu yawaita zikiri mu ta addu'a Allah ta'ala ya yaye mana wannan bala'i mu kuma taru mu zauna a majalisa muna hira muna surutu muna zage-zage wannan babu abin da zai ƙara mana babu abin da zai rage mana na wannan wahala iyaka zamu yi sabon Allah ne mu bata da Allah subhanahu mu bata wa kanmu wato mu yi sabon Allah subhanahu wata'ala kuma dama ce da zamu zauna da iyalanmu da yaranmu da yawan mu ba mu da lokacin iyalanmu da yawan mu ba mu da lokacin yaranmu to gashi yaranmu ba sa zuwa makaranta iyalanmu ba sa zuwa makaranta ba sa zuwa aiki kai ma baka zuwa aiki baka zuwa kasuwa saboda haka zauna da yaranka kai hira ku hira tare ka ji karatun su ka sa su su yi karatu wannan zai sa kuma ka fahimci irin tunanin su kuma abubuwa na tarbiyya da yawa zaka iya ka dasa azukatan su ka karantar da su abubuwa da dama sannan kuma wato mu hadu da yaranmu da iyalanmu mu ta addu'o'i sannan kuma kasancewar wato ba a sallan tarawih a masallatayya yana da kyau mu hadu da iyalanmu mu yi sallan jami'a gidajenmu da kuma musamman sallan tarawih ka wuce gaba kai limanci ga matanka da yaranka idan baka iya karatu ba in Allah ya sa akwai daga cikin yaranka wanda ya haddace wato wasu wato ayoyin alkur'ani ko surorin alkur'ani ko da yaro karami ne zai iya zamanto limami a sallan nafila sabarin da aka samu a sallan farilla ne aka samu a masallatin nafila ko da yaron da bai balaga ba zai iya limanci hatta a mazhabar malikiyya saboda haka dama ce kai limanci wa iyalanka da yaranka ko kuma ka sa ɗaya daga cikin yaranka ya muku limanci a sallan tarawih ku samu wato fahimtar juna da yaranka da iyalanka kuma ka samu lada a gurin Allah subhanahu wata'ala saboda haka muna jaddada wa ƴan uwa mu yi amfani da wannan lokaci kada wannan lokaci ya tafi a banza mun zauna muna surutu muna zage-zage kuma lokaci yana tafiya kuma sanda za a bude gari ya zama na ba mu samu ribar komai ba Allah akalla kai wa kanka plan kai wa kanka tsari kwana 14 da aka ce ba yawon nan zan haddace aya kaza ko hadisi kaza ko zan yi zikiri kaza to dama ce ya kamata mu yi amfani da ita fadakarwa ta biyu kafin mu shiga karatunmu da yawa daga cikin malamai suna bayani a gidajen talabijin da rediyo ta hanyar social media wannan kulle mutane da aka yi a gidajensu ya kawo matsaloli da dama musamman ta bangaren abin da ya shafi rayuwa dama mafi yawan jama'a ana cikin talauci a Najeriya dama ana cikin talauci wani sai ya fita kafin ya samu abin da zai ci da iyalansa wani ma zai fita bai san ma ina za shi ba dan babu sana'a babu kasuwanci haka ne zai je ya taya wuce wuce ya roki wannan ya roki wancan Allah ya sa ya samu wani abu ya zo ya ci da iyalansa ya kwanta kila mai ya dawo babu kuma a hannu ya kwanta da yunwa har da iyalansa to sannan kuma a wannan yanayi aka zo aka kulle mutane babu fita da yawa daga cikin mutane suna cikin hali mawuyaci babu abin da suke ci babu abin da suke sha saboda haka dama ce ga masu hali in ana cewa masu hali ba wai manyan masu kudi ake nufi ba a'a kai da kake da wani abu ka dauki wani abu daga cikin abin da Allah ya haure maka ka baiwa dan uwanka mukocinka ka dubi wanda ba shi da abin da zai ce sha a gidansa ka bashi wani abu ciyarwa siffa ce ta mu'minai kuma ita ce siffa ta uku a cikin jerin siffofin mu'minai a cikin alkur'ani Allah ta'ala yake cewa alif lam mim zalika kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin abu na farko alladhina yu'minuna bil ghaibi abu na biyu yuqimuna as-salata sai abu na uku wamimma razaqnahum yunfiqun saboda haka siffa ta uku ita ce siffa ta mu'minai a cikin alkur'ani Allah ta'ala bayan ambaci imani ambaci sallah sai ambaci ciyarwa wannan na nuna cewa ciyarwa ba da dukiya ginshiki ne muhimmi a cikin addinin musulunci musamman in ya zama na a lokacin kunci a lokacin an fi kudaitarwa a ciyar kamar irin halin da muke ciki idan ka dubi idan muka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka tarar da cewa manzon Allah yana kudaitarwa yana karfafawa a ciyar da masu bukata a lokacin bukata ya tabbata hadisin na Aisha Allah ya kara mata yadda
a lokacin layya wasu kauyawa suka zo Madina suna cikin bukata suna neman abinci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni duk wanda ya yanka layya manzon Allah ya ce ya adana kashi 1 bisa 3 amma kashi 2 bisa 3 ya bada sadaka duk wanda ya yanka layya ya kasa kashi 3 ya dauki kashi 1 ya ajiye ya ci shi da iyalansa amma kashi 2 ya dauka ya bayar kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahih hadisin Imam Muslim kuma manzon Allah ya bada umarni mutum ya bada kaso mafi yawa daga cikin layyar da ya yanka saboda masu bukata sun shigo garin Madina manzon Allah bai yadda ya zauna ya kalle su suna cikin bukata ba tare da an ba su abinda za su ci su sha ba wato kun ci wannan tabbata hadisin Jabir shi ma yana cikin sahih Muslim watan kauyawa masu bukata suka shigo Madina da kagan su kaga alamar bukata to sai manzon Allah ya ce sahabbai su bada sadaka kowa ya dauki abin da ya sauka ya ba su sahabbai suka jinkiri to sahabbai suka jinkiri ba su bayar ba sai manzon Allah ya yi fushi ya nuna fushin sa sahabbai suka fahimci manzon Allah ya yi fushi to shine wani mutum ya zo da wato dinari sai manzon Allah ya fara farin ciki wani mai kawo wani mai ya kawo har manzon Allah yake cewa man sanna sunnatin hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha duk mutumin da yake ya sannanta sunna kikkiawa Allah zai bashi ladar wannan sunna da ya aikata kuma duk mutumin da ya yi aiki da wannan sunna Allah zai bashi ladar sa ladar iribi Allah zai bashi to kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har fushi yake idan akwai masu bukata ba a taimaka musu ba to kun ga a yau rayuwar da muke ciki a yanzu masu bukata su suka fi yawa ƴan uwan musulmi saboda haka duk wanda Allah ya hore masa ya kamata ya taimaka domin kai da Allah ya hore maka ba dabaraka bace ba karfinka bane tausayi ne rahama ne daga Allah subhanahu wataala ya hore maka shi wancan da yake ba ya abin da zai ci sha ba shine ya zaba wa kansa wannan ba jarrabawa shi daga Allah subhanahu wataala shi ma Allah ya jarrabe shi kai ma da Allah ya baka ya jarrabe ka shi Allah ya jarrabe shi da rashi kai da Allah ya baka ya jarrabe ka da dukiyar da ni'ima kuma ya jarrabe ka da ya baka umurni ka ciyar da wadancan idan ka bayar ka ci jarrabawa idan baka bayar ba baka ci jarrabawa ba saboda haka mu yi tsoron Allah subhanahu wataala mu yi abin da za mu iya yi na taimakawa a hadisin Ibn Umar shi ma har walayo yana cikin sahih Muslim Ibn Umar yake cewa wajaran muna cikin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa sai wani mutum ya zo da ya zo sai haka yana ta kallo ya kalli damansa ya kalli hagunsa ya kalli wannan ya kalli wancan sai manzon Allah ya fahimci yana cikin bukata sai manzon Allah yake cewa duk mutumin da yana da rugowar abun hawa ma'ana yana da ƙari akan abin da yake bukata ya bai wa dan uwansa duk wanda yake da rakumi guda biyu ya dauki ɗaya ya bai wa dan uwansa wanda yana da dawakai guda biyu ya dauki ɗaya ya bai wa dan uwansa sannan kuma abinci duk mutumin da yana da ƙari akan abin da yake bukata ya dauki wannan abincin ya bai wa dan uwansa sai manzon Allah ya bada umarni mutumin nan ba roƙo yayi ba ba tambaye yayi ba amma manzon Allah ya fahimci ayin daga yanayinsa ya karanci daga fuskarsa yana cikin bukata sai ya bada umarni a taimaka wa juna da manzon Allah ya bada wannan umarni Abdullahi ibn Umar yake cewa daga wancan lokacin sai muka dauka duk mutumin da Allah ya bashi wani abu duke ya biya bukatarsa wani abu ya ragu yana ganin ba shi da haƙƙi cikin wannan abin ya zama na ɗan uwansa musulmi ya dauka ya bashi to irin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai kenan saboda haka mai koyi da manzon Allah mai koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu taimakawa waɗanda suna cikin bukata kamar yadda jiya muka yi bayani maluma sun yi bayanin cewa wato yin sadaka lokacin jarrabawa lokacin annoba lokacin fitina lokacin musiba wannan sadakar za ta kawar da bala'i kuma dukkaninmu abinda muke so shine Allah ya kawar da wannan bala'i mu zauna lafiya a bude mana kofofi mai kasuwa ya je kasuwa mai office ya je office mai tafiya ya yi tafiyarsa kowa abinda yake so kenan to indai muna son wannan to wajibi ne mu dauki matakan da idan muka bi Allah ta'ala zai yaye mana wannan bala'i
sannan karkashin wannan abu na ƙarshe sako na musamman ga ƴan uwa ƴan kasuwa masu hali ma'aikatan gwamnati manya waɗanda duk shekara ya zama al'ada gare su suna zuwa umra makka maluma da yawa sun yi bayani akan wannan duk shekara akwai waɗanda Allah ta'ala ya hore musu sun wato saba wa kansu ya zama al'ada gare su suna zuwa umra saudiya kowa gurgudan inda kowa gurgudan halinsa wani yana kashe miliyan 5 in ji da umra daya wani yana kashe miliyan 3 wani yana kashe miliyan 2 wani miliyan 1 wani 500,000 alal akalla kenan to gashi wannan shekara babu umra dama ana zuwa umran ne saboda ka samu lada a gurin Allah subhanahu wataala duk da cewa kowa da irin akwai irin ibadar da Allah ya hore masa su Allah ya hore musu wannan to amma dai kikkiawar zaton mu gare su shine cewa su suna zuwa ne saboda neman lada to tunda babu umra bana abin da ya kamata a yi shine wannan dukiya da ake warewa a dauka aje umra to ya kamata ko ba duka ba a dauki wani kaso a taimaka wa masu bukata duk mai zuwa umra idan ya tsaya ya duba a cikin danginsa makusanta da na nesa a cikin makota da abokan arziki akwai masu bukata saboda haka ka zauna ka tuna da waɗannan ko da 10,000 ko 5,500 ko 1,000 ne ma idan ka dauka wanda yake baya da sisi gafaranta masa rai in yi addu'a ba karman alheri za ka samu ba to muna kira ga waɗannan ƴan uwa idan babu umra zuwa makka don neman lada akwai ciyarwa don neman lada akwai hali wanda ya kama da wannan da aka samu tare da ɗaya daga cikin magabata dama magabata kullum suna gaba-gaba wajen ciyarwa amma wasunsu sun yi fice sun yi suna da wannan amma dukkaninsu masu ciyarwa ne magabata sahabbai tabi'ai tabi'ut tabi'i salafus salih to amma wasu sun yi suna sama da wasu daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Mubarak yana daga cikin tabi'ut tabi'in ya yi zamani da su Imam Malik ya rasu bayan hijirar shekara 181 Imam Ibn Kathir ya kawo wannan labari a cikin littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya shi Abdullahi ibn Mubarak Allah ya hore masa kusan abubuwa guda uku zuwa aikin hajji wannan shekara ya je aikin hajji shekara mai zuwa ya je jihadi aikin hajji jihadi abu na uku kuma ga ilimi malami ne mawadaci ne sannan kuma ga zuwa jihadi ga zuwa aikin hajji duk waɗannan alheri Allah ta'ala ya hada masa sai wata ran suka shirya za su je aikin hajji shi da almajiransa da abokansa suna tafiya da suka ji suka zauna a wani guri a guzurinsu guzurin da suka dauka akwai tsuntsu sai tsuntsun ya mutu da ya mutu sai ya ce a je a jefar da shi a bola aka dauki tsuntsun aka je aka jefar da shi a bola to sai ƴan uwansa suka yi gaba almajiransa shi yana zaune yana wani abinsa bayan sun yi gaba sai ya tashi yana bin su da ya tafi gaba kaɗan in a bolar da aka jefar da wannan tsuntsun mushen sai ya tarar da wata yarinya ta zo ta ɗauki wannan mushen ta je ta shiga cikin wani gida Abdullahi ibn Mubarak ya tsaya yana kallo wannan abun ya bashi mamaki mushen tsuntsu sun jefar a bola amma wannan yarinyar ta zo ta ɗauka ta shiga wani gida sai Abdullahi ibn Mubarak ya bi ta ya je kunkusa kofa ya sallama yarinya ta fito sai ya tambaye ta me yasa kika dauki wannan mushen tsuntsu kika kawo gidanku yace abin da ke faruwa kaga ni da ƴar uwata ce mu biyu ne a gidan nan kuma ba mu da komai a gidan sai ƴar kurjalle kurjalle shine kamar izar zanin da ake daukewa ake wato daurewa jiki yace wannan kurjalle wannan zanin shine kadai muke da shi banda wannan ba mu da komai a gidan ga yunwa saboda haka larurar da muke ciki ta halatta mana mu ci wanda mu shi baban mu kuma ya kasance attajiri ne mutum ne mai hali mai wadata aka zalunce shi aka kwace dukiyarsa aka kashe shi saboda gashi mu maraya muke to shine sai Abdullahi ibn Mubarak
ya fita daga gidan ya kira almajiransa da abokansa tawagar su ce ku taho suka dawo sai yace wa almajiransa da yake rike da dukiyarsa yace nawa ne a guranka yace dinari guda dubu yace dinari guda dubu yace eh to ka ware dinari 20 ka ajiye a gefe sai ka sai kira wannan yarinyar ya bata dinari 980 dinari 980 domin dinari 20 shine nisabin zakka ko wajen miliyan 1,700 to dinari 980 da idan ka lissafa zai tashi wajen miliyan 82 ko uku a kudin Najeriya a yau naira miliyan 82 ko da uku a kudin Najeriya a yau misali sai ya dauki wannan ya ba wannan yarinyar shi sai ya dauki dinari 20 wanda bai wuce miliyan 1,700 ba sai ya ce wa abokansa wannan dinari 20 din nan zai iya mayar da mu garin mu Maru dama dan garin Maru ne Maru wani gari ne a yau a Turkmenistan a tsohuwar tarihin Soviet Turkmenistan a can yake sunan garin yake a yau kace sai mu koma garin mu kun ga da wannan da ya gama mai bukata guzurinsa na aikin haji ya dauka ya baiwa mai bukata ya fasa zuwa aikin haji sai yace wa hadha afdalu min hajjina li hadha al'am wai kin aikin da muka yi na ciyar da wannan yarinya na ciyar da masu bukata na ciyar da yaran nan guda biyu alherinsa falalarsa yafi mu je mu yi aikin haji a wannan shekara to yana da kyau a ƴan musulmi na kawo wannan misali ne na Abdullah ibn Mubarak ɗaya daga cikin tabi'ut tabi'ina wato ɗaya daga cikin salafus salih dan ya zama ta abun darasi a gare mu duk wanda Allah ya hore masa yana da kyau musamman wanda ya saba yana zuwa umra amma bai samu daman zuwa umra ba a dauki wani kaso na abin da Allah ta'ala ya hore mana mu ciyar da masu bukata da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji wato na gaskiya da wa'azi jiya mun tsaya wato a ƙarshen aya ta 105 amma za mu sake komawa baya mu karanta da mu fassara aya ta 105 mu fassara ta ba saboda haka za mu koma baya kaɗan aya ta 104 wa qala musa ya fir'aunu sai mu ci gaba bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين ألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين نعم الله تعالى يتي وقال موسى النبي موسى يتي يا فرعون يا كي فرعون إني لليني رسول منزوني من رب العالمين لك أبنجي تالكي جاء مي بياني أكم ونن sai annabi Musa alaihi salam bayan ya fada wa fir'auna cewa shi manzo ne daga wurin ubangijin talikai ya ci gaba da cewa haqiqun ala alla aqula haqiqun ni na cancanta
ألا أقول على الله إلا الحق دكدا أم فدكو مي دنغني دا الله إلا الحق سيغسكيا حقيقون وانا ما لميسن كرانتا لكراء قدابيو شهر الرو حقيقون على ألا أقول وانا إتت كراء الجمهور سن النافع كرانتا حقيقون علي بس كراء النافع حقيقون علي ما أنروان اللفظ أفيليكي واجبين أكينا دولي أكينا يزم دولي أكينا بزم فدي كومي با دنغني دي الله سيغسكيا أما كراء الجمهور حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق ما لم يسن توجيهي ألا أنا تنا لكم مانا الباء مانا حقيق بألا أقول دومي حقيق إنا لكم مانا جدير حري نينا چنچنتي دكد أمفدي وانا أبو دنغني دي الله سيغسكيا ما أنا حقيق نيني وانا يا چنچنتا كد أمفدي وانا أبو دنغني دي الله سبحانه وتعالى سيغسكيا Allah subhanahu wa ta'ala ya zabe ni a matsayin manzo ya bani sako na musamman ya girmama ni ya bani manzanci ya turo ni zuwa gare ku saboda haka ina shaida maka ya kai Fir'aun bai dace ba in fadi dangane da Allah abinda Allah bai umurce ni da shi ba duk abinda zan fada gaskiya ne kuma abinda Allah ya sa ni kuma abinda Allah ya umurce ni in fada muku shi zan fada muku وسمع لما سكتي حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق كتي حريص نيم وديتواني أكن كد أم فدوانا أبو دنغني دا الله سي أبن دي كشيني غسكيا وسمع لما سكتي حقيق ما أنر إني رسول من رب العالمين حقيق هكما نتك ممن زوني دا الله دا أبنججن تالكي حقيقون تبس دغسكي بابو كونتو سنن كما الا الا اقول على الله الا الحق ام باني شردن cewa kada amfani wani abu kada amfani wani abu dangane da Allah sai gaskiya imam ibn jarir al-tabari yake cewa dangane da qira'a an-nafi da qira'a al-jumhur dukkan nusu qira'atani mashhuratani mutaqaribatal ma'na qira'u ini shahararru kusan ma'anan su sun yi kusa da juna bisa ga kira'ar jumhur ma'ana na cancanta ya zama wata cancanta a kaina bisa ga kira'ar nafi haqiqun alayya ma'ana ya zama wajibi kusan wajibi da cancanta cancanta da ake nufi anan ba na garin dama bane bisa ga tilas don babu yadda zai annabi Musa alaihi salam ya fadi wani abu dangane da Allah subhanahu wa ta'ala sai gaskiya alhaq ma'ana abin da yake tabbatacce saboda daga Allah subhanahu wataala yake to anan annabi Musa alaihi salam kara tabbaci yake wa Fir'aun cewa shi manzon Allah ne kasancewar sa manzon Allah kuma yana nufin duk abin da ya fada wa Fir'aun gaskiya ce daga Allah subhanahu wataala sai kara bashi tabbaci qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum da hakika nazo muku da hujja ku kwara min rabbikum daga gurin ubangijinku bayyana galibi idan aka fada a cikin alqur'ani hujja ake nufi hujja wadda take tabbatar da karetakar Allah subhanahu wataala hujja wadda take tabbatar da gaskiya tana kawar da ƙarya hujja wadda take tabbatar da manzancin manzo da Allah ta'ala ya aiko qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum sai yake cewa fa arsil ma'iya bani isra'il kasaki tare da ni banu Isra'ila me ake nufi da wannan banu Isra'il sune ƴaƴan annabi Yaqub alaihi salam Isra'il laqabi ne na annabi Yaqub baban annabi Yusuf alaihi salam abinda ya faru asalin su mutanen Sham ne annabi Yaqub su annabi Yusuf asalin su mutanen Sham ne lokacin da annabi Yusuf alaihi salam ɗan uwansa suka dauke shi suka wato jefar da shi cikin rijiya wasu matafiya suka dauke shi suka kai shi kasan Misra suka sayar da shi har annabi Yusuf alaihi salam ya girma a kasar Misra har ya zama shugaba to daga baya bayan zaman shugaba ya nemi wato ɗan uwansa da mahaifinsa Yaqub su je gurin sa suka je gurin sa to shine har shine
inda Allah ta'ala yake bada labari a cikin Al-Qur'ani falamma dakhalu ala yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala dukhulu misra in sha Allah amini ka daga nan ne aka samu banu Isra'ila aka san Misra kafin annabi Yusuf alayhi salam babu banu Isra'ila aka san Misra domin shi kadai ne yana Misra ɗan uwansa da mahaifinsa suna kasar Sham to shine daga baya ya nemi mahaifinsa Yaqub da ɗan uwansa su je kasar Misra suka rayu a can annabi Yusuf ya rusu babansa ya rusu ɗan uwansa suka rusu suka bar zuriyarsu suka hayayyafa har suka yi yawa to cikin wannan to sai zamanin yana tafiya su Fir'auna suka samu mulki kuma Fir'auna kabilarsa wato Kibte ne Kiftawa su ba bani Isra'ila bane su ne asalin mutanen Misra to ya samu sarauta ya samu wato daukaka sai fara azabtar da banu Isra'ila da yake asalinsu ba ɗan Misra bane daga kasar Sham suka taho to shine annabi Musa alaihi salam shi kuma banu Isra'ila ne annabi Musa alaihi salam shi kuma banu Isra'ila ne annabi Musa alaihi salam da Allah ta'ala ya bashi annabta ya bashi manzanci Allah ya tura shi gurin Fir'auna dama zai je ya wa Fir'auna wa'azi ya karantar da shi girman Allah ya nuna masa tauhidi ya bauta wa Allah sannan kuma ya hana shi zalunci to Fir'auna kuma ya kasance yana gallazawa banu Isra'ila yana gana musu azaba kamar da Allah ta'ala ya ambaci wannan a wasu gurare a wata sura annabi Musa alaihi salam cikin jawabin da cikin bayani maganar da yake wa Fir'auna annabi Musa yana cewa wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila abatta bani Isra'ila mana ka bautar da banu Isra'ila ka mai da su bayi a cikin suratu taha wato annabi Musa alaihi salam yake fada wa Fir'auna fa arsil معي بني إسرائيل فأعذبهم فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم وتوكسكي بنو إسرائيل تاريد مكدك يمسو أزابا يا بو تدسو يلا يمسو أزابا تشينا نبي موسى عليه السلام كتير فأرسل معي بني إسرائيل كسكي بني إسرائيل كأنتاسو سبباي بني كاميل سبباي كبسو كبتدسو تسكي ونن بوتا كباسو دامنسو ka ba su ƴancin su ma'i su kasance tare da ni mu fita mu bar muku garin Misra mu koma asalin kasar mu kasar Sham to wannan shine nasihar da annabi Musa alaihi salam ya yi wa Fir'auna baya karantar da shi girman Allah subhanahu wataala abu nabi da ya faɗa masa shine ya daina azabtar da banu Isra'ila asalin zuriyar annabi Yaqub alaihi salam ya sake su su zamanto tare da annabi Musa alaihi salam su imani da shi su karbi shiriyar da Allah ta'ala ya bashi su fita su bar garin Misra su koma kasar Sham to sai bayan ya fada masa wannan ya fada masa gaskiya to Fir'auna yake cewa annabi Musa alaihi salam qala Fir'auna yace in kunta ji'ta bi aya in har ka kasance ka zo da wata aya wata hujja fa'ati biha to sai ka zo da ita in kunta minas sadiqina har idan ka kasance daga cikin masu gaskiya in kunta ji'ta bi ayatin idan ka kasance ka zo da wata aya galibi idan aka ce aya ana nufin mu'jiza gagara bado mu'jiza aya wadda tana gagaran mutane duk annabawa Allah ta'ala ya ba su aya aya da Allah ta'ala ya ba su babu wanda ya isa ya kawo irinta Allah yana ba su wannan ne domin tabbatar da annabtarsu to idan ka kawo wata mu'jiza wadda mu ba za mu iya ba ka zo da sabon wani abu wanda ya saba al'ada fa'ati biha sai ka zo da ita malamai suka ce dole wannan ayar za a yi mata bayani in kunta ji'ta bi ayati idan ka kasance ka zo da aya fa'ati biha sai ka zo da ita kaga ma'ana sai ta zama to wani abu in ka zo da aya sai ka zo da ita in ya zo da ita me buƙatar a ce ya zo da ita kuma to abin nufi anan in har ka kasance ka zo da aya daga gurin ubangijinka wanda ya aike ka a matsayin manzo fa'ati biha sai ka kawo ka bayyana mana ka kawo ka fito da ita mu gani wannan shine abin nufi anan in kunta minas sadiqina har idan ka kasance kana da gaskiya in kana da gaskiya to ka kawo aya kace kai manzo ne Allah ya turo ka a matsayin manzo to ka kawo mana shaida ka kawo mana dalilin da ke nuna cewa kai manzon Allah ne
فألقى موسى عصاه نعلا الله تعالى يا تكيتا تتونا وتاكسنتي وتمناظرة ومناكشة تاكسنتي سكان النبي موسى عليه السلام لفرعون أما كما أسكر علي الله تعالى يا فيت وأنني يا بينا أبو وندا النبي موسى عليه السلام يا تتونا واتو لفرعون وأنا قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي يا بني إسرائيل daga nan ko fir'auna yace da shi in kunta jita bi ayati fa'ati fi in kunta min as-sadiqin amma a wasu gurare Allah ta'ala ya kawo bayanin dalla dalla na irin tattaunawa da fir'auna ko kuma annabi Musa alaihi salam ya yi da fir'auna wani gurin Allah ta'ala wato yake cewa annabi Musa da annabi Harun fa'ati ya fir'auna fa qula inna rasul rabbil alamin ku je ku fada wa fir'auna kai da dan uwanka Harun cewa ku manzo ne daga ubangijin talikai kuma idan kun ji kun fada masa an arsil ma'ana bani isra'il ka saki bani isra'il tare da mu kada ka cutar da su kada ka azabtar da su kada ka bautar da su to fir'auna sai yake fada wa annabi Musa alaihi salam qala alam rabbika fina walida kai yanzu Musa kai ne ka zo kike cha kike fada mun abinda nake ba daidai ba kai annabi Musa kai yanzu ka kai wannan matsayi ba kai ne muka rene ka anan gidan ba kana dan jariri aka kawo ka gidan nan muka kula da kai muka rene ka wala bitha fina min umrika sinin har ka girma anan kai rayuwarka wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin san da kuma har kai ka aikata aika ka je ka kashe wani dan annabi Musa alaihi salam ya mari wani mutum ba da niyan kisa ba dai daga sun kiftawa wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa to shine sai wani masa nasiha cewa ya bar gari fa in ba haka ba za a bashi ba to shine annabi Musa alaihi salam ya bar Misra ya je garin Madina to shine annabi Musa ya bashi jawabi qala fa'altu wa idhan wa ana min ad-dallin eh sanda na mari wancan mutun ya mutu amma lokacin ai ban zama to annabi ba fa farartu minkum lamma khiftukum naji tsoronku na gudu na bar garin amma wannan fitin nawa sai zama to alkhairi fa haba li rabbi hukman waj'alani min al-mursalin sai Allah ta'ala ya bani ilmi da hukunci da hikima ya sanya ni na zamanto ɗaya daga cikin manzanni wa tilka ni'matun tamunnuha 'alayya an 'abbata bani isra'il kai fir'auna yanzu kana goranta mu kace kai kare ne ni to kare ne ni amma kuma ai kana bautar da banu isra'ila ni ma ɗaya daga cikin banu isra'ila kuma kana bautar da sauran banu isra'ila kuma kana goranta mu qala fir'auna wa ma rabbul 'alamin to shi fir'auna anan sai yake tambaya annabi Musa alaihi salam kai kace Allah ne ya hakika matsayin manzo to waye wannan ubangijin talikai da kake fada kake bayani akan sa qala rabbus samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum muqini sai annabi Musa alaihi salam yake fada wa fir'aun ubangijin talikai shine ubangijin da ya halicci samai da kasai halitta mafi girma ko halitta masu girma in kuntum muqini har in kuna za ku sakankance ku imani da Allah subhanahu wa ta'ala to annabi Musa alaihi salam ya fada masa wannan to fir'auna yana masa isgilanci yake cewa qala liman hawlahu ala tasmi'un ba ku ji abin da Musa yake fadi ku ji fa abin da Musa yake fadi qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin annabi Musa alaihi salam ya sake jaddada masa girman Allah subhanahu wa ta'ala rabbukum Allah da nake magana akan sa Allah da ya aiko ni shine ubangijinku da ya halice ku wa rabbu abaikum al-awwali iyayenku na farko ma Allah shine ubangijin su shine ya halicce su to bayan wannan ya bashi jawabi ya kara wato nuna girman kai ya ci gaba da isgilanci yake fada wa mutanen sa inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun to ni fa ina gani fa manzon ku ko kuma annabi Musa da yake cewa an aiko shi a matsayin manzo ina gani fa ya haukace annabi Musa alaihi salam bai bashi ansa ba ya sake jaddada masa maganan kada ita kar Allah tauhidi قال رب المشرق والمغرب وبينهما ان كنتم تعقلون الله شينا وبنجيجين غبس دو بنجيجين يما هر idan kun kasance kuna da hankali to daga nan fir'auna ya fusata yake cewa qala la'in ittakhadhta ilahan ghairi laj'alannaka min al-masjunin naga annabi Musa baka jin magana saboda haka idan ka kuskura ka ji kana bautawa wani banda ni to zan kulle ka zan kallaza maka azaba to shine sai annabi Musa alaihi salam yabashi ansa yake cewa qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin
Fir'auna yanzu ba za ka imani da ni ba? Ba za ka kulle ni? Ka gallaza mu azaba? Ko da na zo maka da hujja ku kwara daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala? To shine sai Fir'auna yake ce da shi, qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Saboda haka ka kawo wannan hujja da kake magana in ka kasance kana da gaskiya. Kaga duk wannan bayanai da muka karanta a wata sura Allah ta'ala bai kawo su a nan ba. Kai tsaye bayan annabi Musa alaihi salam yace wa Fir'auna haqiqun ala alla aqula ala Allah illa al-haq qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani isra'ila. Kai tsaye sai Allah ambaci cewa Fir'auna yace da shi qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Ba tare da ambaton dogon tattaunawa da Allah ta'ala ya ambata a wata sura ba, kamar da jama'a muka ambata wannan yana daga cikin balaga ta Al-Qur'ani, fasaha ta Al-Qur'ani. A wani gurin labari iri ɗaya ne, labarin annabi ɗaya ne, akan annabi ɗaya ake magana. Wani gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a takaice, wani gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayanin da tsawo, kuma gurin da Allah ya kawo a takaice da hikima, gurin da Allah kawo ya tsawaita bayani da hikima. To bayan Fir'auna ya kalubalanci annabi Musa alaihi salam, yace in kana da gaskiya ka kawo aya abinda ya saba al'ada, abinda zai nuna cewa tabbatar mana cewa wato kai annabin Allah ne. Fa alqa asahu fa idha hiya thu'ban mubin. Fa alqa asahu, sai annabi Musa alaihi salam ya jefar da wato sandansa. Fa idha hiya, sai ga sandar ta zama thu'ban mubin, maciji mabayyani. Fa alqa asahu, ma'ana yana rike da sandansa, sai ya saki sandar ta fadi a ƙasa. Tana fadi a ƙasa, fa idha huja'iyya, kai tsaye nan take wannan sandar ta koma thu'banun, maciji babba. Fata da yake cewa tahawwalat hayyatan azimatan, nan take ta juya ta zamanto wato maciji mai girma. Kuma Allah yake cewa mubirun mabayyani, duk wanda ya ga wannan macijin ya ga maciji a zahiri babu kokonto a ciki, kai tsaye ya koma wato maciji na hakika na zahiri, ba a mafarki ba a hakikani. Malaman tafsiri da yawa suna kawo bayanai dangane da wannan sifar wannan maciji, wanda kuma galibinsu ko kuma dukkaninsu kusan Isra'iliyad ne. Wasu suna bayanin irin girman wannan macijin, suke cewa girman wato fadin bakinsa ya kai zira'i 80. Wasu ma suka ce mace da sandar ta koma maciji sai ta tashi tsawon mil guda. To ba duk da haka da ya budi bakinsa ɗaya gefen yana ƙasa, ɗaya gefen yana can sama, yana taba wato saman benin Fir'auna saboda girman bakinsa, wanda har Fir'auna ya tsorota, ya gudu ya bar kare da sarautarsa, yana gudu. Mutane da yawa suka tsorota suna gudu saboda tsoro, waje mutane 25,000 suka mutu. To amma wannan duk wani Isra'iliyad ne, waɗanda aka ɗauka daga bunun Isra'ila ba su da isnadi mai inganci, malaman tafsiri suna kawowa. Kuma babu sanin waɗannan al'amura babu buƙata. Il jahalatun la tadurru wa ilmun la yanfa, ilmi da ba zai amfani ba kuma jahilcin da ba zai cutar ba. Allah dai ya bayyana mana cewa nan take sandar annabi Musa alaihi salam ta juya ta zamanto maciji, malamai kuma suka ce maciji mai girma, wannan ya isa aya. Abin aya a nan shine, abin la'akari a nan shine, sanda ta koma ta zamanto maciji, wannan ya isa. Amma ya girman wannan macijin, wannan wani abu ne daban. Tunda dai sanda ta koma ta zamanto maciji a saman biyan bukata, aya ta isa. To shi yasa malaman tafsiri waɗanda suke tafiya akan tsarin magabata, akan tsarin isnadi, akan tsarin abin da ya inganta, ba su cika kawo irin waɗannan bayanai da muka ambata a nan ba, don ba su da isnadi wato mai inganci. Wannan aya ta farko kenan, ya jefa sandarsa, nan take sandar ta koma ta zamanto maciji babba. Sai kuma abu na biyu, aya ta biyu, da annabi Musa alaihi salam ya nuna Fir'auna wa naza'a yadahu, sai ya zaro hannunsa, fa idha hiya, sai ga hannun bayda'u,
ya zama fariqal linnadirina ga masu kallo. Wannan shine wannan ita ce aya ta biyu da Annabi Musa alaihi salam ya nuna Fir'auna. Wa naz'a yadahu sai ya zaro hannunsa, ma'ana ya shigar da hannunsa cikin wuyar rigarsa, fi jaybihi wuyar rigarsa, sannan kuma sai ya cire hannun. Yana cire hannun fa idha hiya, nan take kai tsaye hannun ya koma ya zamanto bayda'u fariqal. Allah ya ce bayda'u, domin launin Annabi Musa alaihi salam ba fariqal bane, abinda malamai suke ce asmar, tsakanin fari da ja. Kaga misali yanzu kamar launin irin mutanen Rasha fari ne sosai, amma kaji irin Larabawa musamman na Middle East, irin su Saudiya, irin su Dubai da sauransu, launinsu ba fari kalbane irin na mutanen Rasha. To launin Annabi Musa alaihi salam ba fari kalbane, amma da ya sa hannunsa cikin wato a wuyar rigarsa ya fitar da hannun, sai hannun ya koma ya zamanto fari kal. Ya sabawa launin hannunsa, ya saba launin sauran jikinsa, kuma hasken yana haske sosai, farin yana haske, ba normal fari bane, ba fari bane na al'ada da aka saba ana gani, fari ne wanda yake yana haske, yana walƙiya nan take. Sai Allah ta'ala yake cewa wa naz'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nadirina. Kuma wannan farin malamai suka ce fari ne ba na cuta ba, fari ne ba na barasu ba, domin cutar barasu tana mayar da jikin mutum zamanto fari kal, da ka gani wani iri ba kyan gani, domin komai idan ya wuce iyaka, iyaka ba zai kyau ba, to komai tsakatsaki shine yafi kyau. To barasu na mayar da jikin mutum ya zamanto fari kal ta yadda ba kyan gani. To amma farin da Allah ta'ala ya mayar da hannun Annabi Musa alaihi salam ba fari ne wanda yake yayi kama da farin cutar barasu ba. To shasa malamai suka ce Allah ta'ala, wata ayar Allah ta'ala yake cewa wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in, ba tare da wata cuta ba, ba tare da cutar kamar su barasu ba. To fari ne kal mai haske, wannan hasken kuma bai kama da hasken cutar barasu ba. Sai Allah ta'ala yake cewa lin nadirina, ga masu kallo. To me yasa Allah ya ambaci ga masu kallo, tunda kam hannun ya zama ta fari, ai dukkan ido zai gani. To mecece hikimar da ta sa Allah ta'ala yake cewa lin nadirina? To shine malamai suka ce wato farin ya kai matsayin da yana jan hankalin mutane, duk wanda ya ga hannun Annabi Musa alaihi salam sai ya tsaya ya kalli wannan hannun, domin farin launin farin hannun yana bada mamaki, domin al'ada shi ta mutane duk sanda suka ga wani al'amari mai ban mamaki, al'amarin da ba a saba gani ba, kana tafiya akan titi kaga wani abin da yake baka saba ganinsa ba, sai ka tsaya kana kallo, wani ma ya taho yana kallo, wani ma ya taho yana kallo, sai jama'a su taru a gurin, dan me? Dan abin ba a saba ganinsa ba, dan abin yana bada mamaki. Amma abin da yake kullum kana ganinsa, ko baka saba ganinsa ba amma baya bada mamaki, babu wanda zai tsaya ya kalli wannan abin. To shine Allah ta'ala yake cewa lin nadirina, wato farin ya kai matsayin da yake yana jan hankalin mutane, duk wanda ya gani sai ya tsaya yana kallo kallo na mamaki, ya ake wannan abin ya zamanto haka. Duk wannan mu'jiza ce, aya ce da Allah ta'ala ya bai wa Annabi Musa alaihi salam, wanda dan adam ba zai yi ba. Nan take ya shigar da hannunsa cikin rigarsa, yana fitarwa ya zamanto fari kal, sanda bishiya ce ba ta da rai, yana riki a hannunsa sanda, amma yana barinta kuma ta zamanto maciji. To wannan ta isa aya. To Annabi Musa alaihi salam ya bai wa Fir'auna abinda ya nema, dama shi ne yace qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, inda har Allah da ya aike ka ya baka wata aya, wata mu'jiza wadda take tabbatar da kai annabin Allah ne, to ka kawo mu gani. Kunga anan abinsa to shine me? Fir'auna yana ga wannan aya me ya imani da Annabi Musa alaihi salam, tunda shine ya nemi wannan aya. To kuma zamu ga a cikin ayoyi masu zuwa Fir'auna ya imani ko bai imani ba. Na'am. Qala al-mala'u min qawmi
هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا قالوا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين نعم الله تعالى يتي قال الملأ متعني ما صفدا جماعة ما صفدا أجي سكتي من قوم فرعون دقتك متعنا فرعون إن هذا للي لساهر مصافيني عليم مسني tun da dai abin da yake mata shine bayan ka musu aya shine sai imani da annabi Musa alaihi salam to amma da annabi Musa alaihi salam ya ka musu aya da ba sa tsammani ya tabbatar da cewa shi annabin Allah ne to sai suka tunkare shi da ƙaryatawa kalal mal'u masu fada'aji min qaumi fir'auna daga cikin mutanen fir'auna inna hadha lalle wannan sahirun ali mutsafi ne mutsafin ma masani wanda ya san abin da yake yayi nisa kurarren mutsafi ne ba sabon shiga ba anan Allah ta'ala wadanda suka ce wannan mutsafi ne wato fadan mutanen fir'auna ba fir'auna ya fadi wannan ba amma a cikin shu'ara'u Allah ya ambaci cewa fir'auna shine ya fadi wannan قال للملأ حوله ان هذا لساحر عليم يتوا ما صفه داجي wanda suke zaune a majalisarsa lalle wannan annabi Musa nan matsafi ne masani to shine malamai suka ce ta yi fir'auna shine ya fadi da farko a matsayinsa na shugaba kuma sauran mabiyansa suka bi suka fadi abinda fir'auna ya fada ba mamaki dukannin su lokaci guda suka fada sun wasafta annabi Musa alaihi salam da cewa shi wato matsafi ne saboda tsafi ya yadu a zamanin su to kuma sai kuma suka maida wannan a matsayin hanzarin da za su ƙaryata annabi Musa alaihi salam to in ba tsafi suka ce ba to kaga mutane za su yadda da wannan kuma ba su da hanzari to shine suka samarwa kansu hanzari uzuri abinda za su wanke kansu to ai wannan abun naka ba aya bace aya ba haka take ba mu'jiza da Allah ta'ala yake bai wa annabawa haka take ba kai ba annabi bane abinda ka kawo tsafi ne sihiri ne domin samarwa kansu a uzuri dama kullum mai kin gaskiya haka yake idan ka tabbatar da gaskiya sai ya wufintar da hankalinka ya nuna cewa abinda ka kawo shirme ne domin ba haka yayi ba to ba zai wanke kansa ba lokaci yayi za mu tsaya a nan duk da cewa ayo da makaranta suna da alaka da juna lokaci ba zai ba mu damar mu ci gaba da karanta su ba idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da inda muka tsaya abinda muka fada zama daji Allah ya ba mu darasa gaba daya abinda muka fada zama da kuskure Allah ya yafe mana gaba dayan mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wanzar mana da zama lafiya wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulmi ya Allah muna roƙon ka yaye mana wannan bala'i wannan annoba da muka shiga ciki ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith أصلنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.